ka sharifi ga mu gidanka ya sharuba na so shehu na dan zauna a gabanka ya sharuba ka ce na shigo domin darajar kakanka ya sharuba in ganka in kara har ma na dan da amanka a farko zan sa ubangijin al'arji ya sharuba cikin wakata da sanyi yanzu gashe shi ya sharuba domin shi ne nan mai tasa mana ruhi ya sharuba yana mana kullum wani watan iya toci salatin yau rabu wanda ba farkonsa ya sharuba wurin mai duna ka wanda ba saninsa ya sharuba a sata sahabbai da dukkanin ahalinsa ya sharuba da wacce ta zamto gani da sirri nasa salamu ala bintu yar gidan mai duda ya sharuba ina kwana gaisuwar ki ta tantanta ya sharuba na ɗau aikin ɗanki kar a bar ni na huta ya sharuba sharifi dagta ya basa zan in bita a wakar tijjani ya zama ogane ya sharuba zaman ka da lau lafiya kwarai zargi ne ya sharuba matarar sirrin mu kai abin kauna ne ya sharuba a tabu kake tijjani abin nema ne ke hana gibiri makarga da katin batsa ya sharuba silma arfi zuciyar mu duka ratsa ya sharuba birni kauye shabu ko ina ka kutsa ya sharuba gibiri makake di a ko ina ka motsa ina ga futuhati dole sai sun bar ni ya sharuba dan na ga masoya kamar ba za su biyo ni ya sharuba futuhati kenan da ke daɗin imani ya sharuba ina gaishe ga shafu ya jinin adanani harazumu wallahi san ka na same shi ya sharuba da dan madadi in dai in yau babaji ya sharuba in sauri tamkar fitar kashin arsaki ya sharuba kai harazumi wai harazumu kun san shi na dawo aikin sharif salamu alaika ya sharuba na yi tambari na yi tan inda neman ka ya sharuba ina zauna sai in ce ta ya zanganka ya sharuba budan shi ta ban sharif in dan kalle ka mai idan gari kuna kallo daga nesa ya sharuba kai dole kwarai ya banka ne yau in besa ya sharuba am as record to ka tambarinsa da busa ya sharuba in baitocin so su je gwanin zai amsa amincin Allah da kuri jalil gaibi ya sharuba kune mana Allah yana ta yi muku rabbi ya sharuba a ku salati kuna da sirrin sabbi ya sharuba ya sharuba ya ilahu ya sun wumbi Kiga mu zo shehu dan ko mun zama naku ya sharuba in har kuka ce mu abun mu sai labbai ku ya sharuba ku ne mu domin muna ta yi a cikin ku ya sharuba da gaske sharifi mu mun zan bayin ku ya sharif uba mun gode ya sharuba kuke tafiyar banda ku fada mun harbe ya sharuba kun girka kun ce musa da mun yaɗe ya sharuba sirrin gaibi ya gare mu dukkan bude kowa da ubansa yake ado kun mu ya sharuba ko na mu uban shi yake tare kukan mu ya sharuba wannan shi ne nan tasarrafin bakin mu ya sharuba kan bi ne ma sahibin mu ya bamu
shehi a daɗa min ina bida zan ɗauka ya sharuba dan ina da rauni na zo a sabon ɗauka ya sharuba ba sakan da minti sharif ina kewarka ya sharuba shehu dan isar sai ya taka barna anaka in zan majanoli ga kai ka ce ka bani ya sharuba in zan sanyi ko ta ya kasa a ɗago ni ya sharuba dan ban shashanci ka sake ban izani ya sharuba in buwa ya halitta a dukkanin wani karni daga wuya da rinsi sharif uba zan jure ya sharuba in muna da kai duk wuyar mutu ta kare ya sharuba kan ka ba mu ji ba mu magani mun zare ya sharuba sai da kai sharifi abun mu muka tare shehu ka zabo sahibi mashayar gaunu ya sharuba ka yi wa mutane kawai wa yakan jinnu ya sharuba shehu dan isar ce hanan mu dan usmanu ya sharuba domin bishiri dan yaban da yayi wa rasulu baitoci na shehu ta ayyibin maki ya sharuba cikin ku muke saduwa matarar shauki ya sharuba ko ne nan hanyar mu ku kuce mana aiki ya sharuba shaki sharuba sahibin mu ka zaki sharifi dan ɗanka mai kwana gajiyo ne ya sharuba sharifi ko da a zuci ne kai nuni ya sharuba sharifi komai na so ka ce ka bani ya sharuba sharifi na san kana da ban isani sharif uba mai bawa da ya baiwa ubansa ya sharuba sharif uba mai yin hali irin kakansa ya sharuba sharif uba wallahi babu wanda ya sansa ya sharuba sharif uba mun ji kiranka har mun amsa ya shehi dai ina kwana ka sanni ya sharuba komai na yi ya shehu ɗanka ne fa ya bani ya sharuba in zan kasa sai mai kwana ya ƙara ɗago ni ya sharuba ya ban ya ƙaram sharif da kai yayi nuni shewa ahmad mai kwana matarar sirri ya sharuba shehi kai kake bani shehu ka cika buri ya sharuba dan sharif uba mai kwana ka yi mini kari ya sharuba in sha in kara in kala mai in kari shehu zan tsaya nan a kara bani fahimta ya sharuba kun baitoci sani in buwa ya halitta ya sharuba sharif uba da ne ga sahibar kasaita ya sharuba akan san mai ummacin wuce wa sarauta bahabun da sai ya danki umma ya yi ta ya sharuba bahabun da sai ya danki umma ya yi ta ya sharuba bahabun da sai ya danki